kiblata, annabi ne kiblata, annabi ne shi ne kiblata. Ya alhaku aya almatinu, Allah zan yi yabo ga aminu. Albaki ka rika mun hannu, albaki ka rika mun hannu, in yi yabo ga ma'aikin Allah. Annabi shi ne kiblata, yi salati marar iyaka, mun shugaba wanda ba shi da tamka, shi ka kira shi ya je fadarka, har ali asabu ka sanya, har auliya ka sa ya Allah. Jani ina wani gaka, shaubara ma'aran harshenka, shauki biri maka banda fa'inka, shehu sa'idu aya maulana, shaka mace jani da Allah. Annabi ne kiblata, annabi ne shi ne kiblata. Amadiyar wa abul futuwati, maulana sahibul muqamati, amadi ne sahibul munajati, amadi ne sahibul munajati, ya maulana amadiyar wa. Annabi shi ne kiblata, na batulu kumun alfarma, ummun ku kara yi min yanana, dan girman Allah ma'asuma, dan raudatin min riyadil janna nake so in zo na salima umma. Imam Aliyu Abul Hasanaini, Imam Ali ni ina da yaƙini, sanda nake maka ka karbe ni, sanda nake maka ka karbe ni, sannu kani na ma'aikin Allah. Annabi ne kiblata, annabi ne shi ne kiblata. Kalin piano da take ganga, ko za ta take samkar kaɗaga, Jamilu yau na dawo suga, kasa abul kuma galan sufi ga awwala na manzon Allah. Annabi shi ne kiblata, ya Allah ka ji kan ummata, har abban mu ka gafarta, da shehunan mu suna makabarta, da shehunan mu suna makabarta, Allah sa dukkan su yi kwalla. Ina sallama a gare ka mudassir, ina sallama a gare ka mukarrim, ina sallama a gare ka munawwir, ina sallama a gare ka muzakkir, ka amsa mun ya manzon Allah. Annabi ne kiblata, annabi ne shi ne kiblata. Salamu alaika aya ma'arufi, kogin san ka nitsan na yi zurfi, kogin san ka nitsan na yi zurfi, dan girman Allah na zifi, kai mun wannan manzon Allah. Annabi shi ne kiblata, ya hadi ya mai shiryawa, ya mai ceto ranar tsayuwa, annabi mu ma ka ba mu kulawa, annabi mu ma ka ba mu kulawa, domin Allah manzon Allah. Manzon Allah ya mana komai, ya aka wani mu girmama mai, shi ne ya naɗa duka mukamai, shi ne ya naɗa duka mukamai, wayo daɗi manzon Allah. Annabi ne kiblata, annabi ne shi ne kiblata. Annabi gashi yana da amana, har kafiran dama sun nuna, har al'amin kudu wannan suna, har al'amin suka ce mu yi murna, wayo Allah manzon Allah. Annabi shi ne kiblata, manzon Allah ya mana gata, mu yan faila dole mu furta, wanda ya ce mana kar da mu furta, duk wanda ya ce mana kar da mu furta, da haihuwa na safara barinsa. Manzon Allah mai darajoji, insa muke yi mu har hanji, yaban da muke masa kwai hujjoji, ga wasu san wai ba sa san ji, ko ka ji malam ko ma karkaji, sai mun wake ma'aikin Allah. Annabi ne kiblata, annabi ne shi ne kiblata. Jamilu Zakiru ne ya shirya, halifan Musa bul ne kujiya, dan kungiyar babul futuhiya, dan kungiyar babul futuhiya, Jamilu Zakiru ne dan Allah. Annabi shi ne kiblata.